Assalamu alaikum, barka da dawowa channel ɗinmu mai suna Hausa Fashion TV. A yau an da za mu fara koya muku kayan yara ko kuma mu ce za mu ci gaba. Dama mun ce za mu koya muku yadda ake ɗinka wasu daga cikin kayan yara. So yau za mu fara da riga skirt 6 pieces da riga peplum. So farko dai za mu fara da yankan skirt ɗin ne. Za mu fara da yankan skirt ɗin. So shi yankan skirt 6 pieces yana da pieces guda uku. So measurement ɗin da za mu yi amfani da shi, tsayin skirt ɗin 31 ne, sai hips ɗin 24, sai waist ɗin skirt ɗin 22 ne. To da farko abin da za mu yi shine, tun da 6 pieces yana zama da pieces guda uku ne ta gaba, to formulan da za ku yi amfani da shi wurin fitar da measurement ɗin da za ku yi amfani da shi a gaba shine, kun gani 24, idan aka sa 24 aka raba shi biyu zai ba da 12 kenan, hips ɗinta gaba ɗaya. So kun ga na gaba 12, na baya 12. To sai mu raba wannan 12 ɗin gida uku, saboda mu san nawa ne za mu sa na tsakiya. To in mun raba shi gida uku zai zama, bara mu gwada 4. To zai zama 4 ne, 4 guda uku shine zai ba mu 12. To kun gani faɗin na tsakiyar mu zai zama 4, sai faɗin na gefen mu su ma 4. Duk da a kansu ne za mu fitar da allowance na hips ɗin da kuma wanda zai fita in an zo haɗe pieces ɗin. To abin da za mu yi yanzu shine za mu ninko, kamar yadda kuka ga na shimfiɗa lace ɗin, sai in ninko. Wannan faɗin shi mun faɗa muku ko a na manya ba standard ba ne. Za ku iya sa faɗin duk da kuke so, shine zai determine ɗin faɗin skirt ɗin ta ƙasa sosai. To idan kuna da yadi mai yawa za ku iya sa faɗin yayi yawa, kuma ba ku sai ku sa ɗan daidai. Kamar wannan na yarinya ƙarama, kamar wannan faɗin zai yi amfani da 7.5. Za ku yi amfani da 7.5, ku ninko 7.5 kenan, ko 8 idan ba kwa so ku ci yadi da yawa kenan. To bayan na ninko 7.5, yanzu abin da zan fara shine zan auna tsayin skirt ɗin. Tsayin skirt ɗin 31 ne. So tunda wannan yana da ƙasan lace, ba ma buƙatar mu ƙara 1 inches ko 1 inci a ƙasa na kalmasa. Zan sa kawai 31.5 shine nan na auna yanzu, sai na ja chalk ɗina a wurin. So shi kuma formulan gurin da za ka fara buɗe skirt ɗin daga ƙasa kenan. Idan kuka raba tsayin skirt ɗin duka guda biyu, sai ku taho sama da inci 1.5 haka. Yawa, to kun gan 31 sai ya zama nayo sama zai ba ni 14 kenan. So na ƙasan zai fi na saman yawa. Sai faɗin na tsakiyan na ce zai amfani da 4. So tunda a ninke yake 4 in an raba biyu zai zama 2 kenan, to zan sa 2.5, tunda in na haɗa rabin inci za su fita, to 2.5 ne na makin. A sama shi ma nan gurin layi na biyu shi ma 2.5. Sai ku yi amfani da rula, sai ku haɗe layukan, ku yi connecting ɗinsu haka. Daga nan abin da za mu yi, sai mu buɗe rulan daga nan kenan haka, sai mu ƙara jan layi shi kuma har zuwa ƙarshen inda muka ninka. Bayan nan kawai abin da za ku yi, sai ku ɗauka almakashi, sai ku bi wannan zane-zanen, sai ku yanka. To wannan shine na tsakiyan gaba. Kun riga kun san yadda muke tun a na manya, so amma wasu suna ɗauka kamar da akwai bambanci sosai ne da na manya da na yara. So ba wani bambanci ba ne da yawa.
Yauwa, to kun ga yanzu na fitar da na tsakiyan gaba. Abinda zan ƙara ninko yadin ta nan ƙasan kenan, sai in yanka na tsakiyan baya. A na manya muna barin inda za mu saka zip a ta bayan skirt ɗin, wanda shine yake making ɗin pieces ɗin baya ya zama pieces 4. To amma a na yarinyar nan ba zan yi amfani mata da zip a baya ba. To abinda zan yi tunda ba zai amfani mata da zip a baya ba, ba zan bar allowance ɗin gurin zip ba. Zan yanka exactly irin wannan na gaban. Komai da komai zan yi copying ɗin shi ne kawai in yanka. So kamar yadda kuke kallo na riga na daidaita shi, yanzu kawai ina yankawa. So haka za ku yi. Daga nan bayan mun gama yankawa sai mu zo mu fitar da na gefe-gefen. A bayan mun gama yankawa, kun gan guda biyu sai mu aje ɗaya. Za mu yi amfani da guda ɗaya ne mu fitar da na gefe. Kuma zan yanka na gefen ne ɗaiɗai da ɗaiɗai. Na faɗa muku in ba kwa so ya cinye muku yadi, to ku yanka shi ɗaiɗai da ɗaiɗai. To kamar yadda kuke kallo haka, sai ku ɗauko pieces guda ɗaya na gaba haka. Sai ku shimfiɗa shi kamar yadda kuka gani. Bayan kun shimfiɗa shi a haka kun daidaita, sai ku yi amfani da scissors sai ku yanka nan gefen kamar yadda kuka ga ina yankawa har zuwa ƙarshe. Yanzu na gama yankawa. Abinda za ku yi haka, sai ku juyo wannan sai ku daidaita shi haka. Idan kuka daidaita shi haka, yanzu za mu auna measurement ɗin hips ɗin da waist ɗin. So tunda na yarinya ce, daga waist zuwa hips ɗin ba zai wuce ku sa 8 ba ko 7. Wannan roba ma za mu saka mata, ba za mu sa mata zip ba. So hips ɗin gaba ɗaya mun ce muku 24 ne. 24 idan aka raba 4, kun gan 12 zai zama 6 kenan. Mu auna 6 haka. So idan mun haɗa, idan mun zo haɗawa a nan rabi-rabi za su fita 1 kenan. To shi ne wancan 1 ɗin da muka ƙara a gefe. To kafin nan sai mu ba da allowance ɗin skirt inci 2.5 ko inci 2. So wannan na sa mata inci 2. To bayan kun yi haka, abin da za mu yi sai kuma wurin knee ɗin, wancan layi na 2 kenan. Za mu auna duka abin da yake nan, duk da allowance ɗin can, sai ta wurin sai mu yi amfani da shi mu rage inci 1.5 ko 1. Amma wannan zan rage inci 1.5. Wannan shine formulan yadda ake yin abin. 7.5 kenan na auna bayan na rage inci 1.5 akan duka abin da ke wurin hips. To sai shi ma waist abin da ke hips ɗin, tunda ba za mu yi amfani mata da zip ba. Inda zip ne, shi ma za ku auna waist ɗin divide by 4 plus 1 plus allowance 2 inches ko wannan. To amma wannan ba zan sa mata zip ba. So zan ɗauka abin da ke ɗin duka. Mun ce 9 ne. To shi kuma nan sai in rage inci 1 kawai. Sai in rage inci 1 kawai haka, sai in yi cuff ɗin shi in haɗe shi da nan. Yawwa. To haka zan fitar da shi. Sai ƙasan nan shi ma yana determine inda faɗin ƙasan skirt ɗinka zai zama. In kana da yadi da yawa za ka iya ka buɗe shi sosai. In ba ku da yadi sai ku saka ɗan daidai. Wannan zai amfani da 11. To na yi makin 11. Za ku iya ɗaukar rula dogo ku haɗa, tunda na yarinya ne zan haɗe shi ba rula. Kamar haka kenan. Idan kuma still ina buƙatan ƙarin faɗin shi kamar wannan ya ƙara bashi shape sosai, so zan iya extending ɗin shi in ƙara buɗe shi haka
kun ga kaman ya fi fitar da shape ɗin skirt ɗin da kyau. So kawai sai ku ɗauka scissors sai ku bi wannan zanen da kuka yi sai ku yanka. To bayan kun yi wannan kusan fitar da 6 pieces skirt kun riga kun gane yadda ake yi kun iya, shine wannan duka abu mai wuya a ciki. So tunda muna yanka na gefen ɗaiɗai ne ɗaiɗai to kun ga za mu yi copying ɗin wancan na gefen guda 3 kenan. Za mu yanka mu wannan ɗan uwan shi sannan sai mu yanka guda 2 yawa. To yanzu za mu aje shi sai mu buɗe sauran yadin haka kenan sai mu sa shi ta yanda zai zama wannan ɗan uwan na gefen shi kenan. Wato mun shimfiɗa wurin da yake a gaba a kan nan, shi ma wanda yake a shimfiɗe saman shi ne gaban shi. To kawai za mu bi wannan shape ɗin ne kawai mu bi shi komai da komai iri ɗaya sai mu yanka. Bayan haka to yanzu mun cire guda 2 kenan, yanzu saura guda 2 za mu ƙara cirewa. To sai mu ɗauka guda ɗaya daga cikin wannan shi ma sai mu shimfiɗa mu daidaita. Ku lura duk lokacin da za mu yi na ɗayan muna juya shi wanda za mu ɗaura upside down saboda yana komawa ta nan ƙasan zai fi can faɗi ba zai ci mana yadi ba kamar idan muka yanka shi ba mu juya wannan upside down ba. So kuna kallo yanzu shi ma wannan muna bin shi za mu copying ɗin komai da komai yanda yake. Yawwa to mun gama copying ɗin shi sai mu ɗauko wancan ɗayan mu mayar mai da ɗan uwan shi haka kenan. To shi ma wannan sai mu mai ɗan uwan shi guda ɗaya, daga nan mun yi su na gefen guda 4 kowanne na baya yana na gaba da na baya yana da 2. To shi ma wannan za mu shimfiɗa shi ta yanda zai ba mu gefe kar mu je mu yanka shi ya ba mu gefe. So za mu bi shi a yanda yake. So bayan mun gama kenan mun gama da yankan 6 pieces skirt, ko na manya ne ko na yara ne za ku iya bin wannan method ɗin da muka yi. Bambancin kaɗan ne kawai, idan kuka kalla na manya za ku ga bambancin kaɗan ne a yanda ake yanka na yara. Yanzu mun ɗauko na tsakiya mun ƙara daidaitawa saboda ku gani yadda skirt ɗin ya fita. So wannan shine na gaba kenan, shi ma na bayan haka bara mu ɗauko duk da dai duka iri ɗaya ne. Shi ma ga nashi na tsakiya ga kuma na gefen shi guda 2. So mun gode da kallon mu, sai ku danna subscribe idan ba ku yi ba, ku yi liking bidiyon mu idan kun ji daɗi. In kuma akwai shawara da za ku ba mu ko recommendation duk sai ku yi magana a comment. So yanzu